magana nake so zan yi kamar haka. Malamai a ƙasar nan faɗar gaskiya tana da wahala, kuma shine dalilin da ya sa wahayi na biyu da Allah subhanahu wa ta'ala zai farawa manzon Allah bayan wahayin Iqra, cikin ayoyin da ya saukar masa a suratul Mudassir, bayan ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa juzz fahdir wa la tamnun tastakthir sayti wa li rabbika fasbir. Kai hakuri zuwa ga ubangijinka. Me yasa a wahayi na biyu Allah ya fara cewa manzon Allah ya hakuri? To da in dai ka dauki hanya ta da'awa kace ita za ka yi, to abun farko da za ka yi sai kai guzurin hakuri. In ba haka ba za ka iya ba. To su kuma yanzu a Najeriya idan abu ya taso, malamai kallon suke yi, to me mutane suke so ne sai su faɗa musu don su zauna da su lafiya. Ni kuma ba wanda neman wannan alƙawarin. In duk malaman Najeriya kaso 90 su taru a nan a tsammanin su, nan ina da yaƙinin cewa ba nan daidai take ba, wallahi taro su bai sa in koma abin da ba daidai ba ne. Ni kaɗai zan mutu, ni kaɗai za a sa a kabari, ni kaɗai zan tashi gaban Allah a mun hisabi akan da abin da na yi. Su ya rage wa kullun ya amalu ala shakilati. Sannan ba wani mauƙifi da na taɓa tsayawa ne nadama bayan tsayawar shi, babu. So abin da nake so in gina magana da zan yi kafin in shiga littafi mai karatu, ƙiyayya in za ka yi ta ko kafiri za ka ƙi, wanda ƙinsa ka ƙi wanda ya ƙi Allah addini ne ko? To ita kanta ƙiyayyar Allah ya mata limitation ɗin da kakka wuce nan, idan ka wuce nan sai ka samu matsala. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka aka haife shi. Ku kalli duk irin abubuwan da aka mai. Kai da kake kukan kana fama da matsatsin rayuwa, an maka abu kaza ba daidai ba. Ba za ka haɗa kanka da annabin da ya taso a garin Makka ba, yana da ‘yan uwa da dangi da komai. Aka kore shi ya bar garin. Ya dawo zai shiga garin, aka ce ba zai shiga ba sai da wasu sharuɗa. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ce wa manzon Allah, wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada ƙin wasu mutane ya sa an saddukum anil masjidil harami, saboda sun tare sun ce ba za ku je ɗakin Allah mai alfarma ba, an ta'attadu. Ku kuma idan Allah ya sa muku doka ya ce ku bi, ku ce ba za ku ba. Allah ya ce wa annaba kada kai haka. Shi yasa kaga duk yadda ba Yahudi ya lalace, Allah subhanahu wata'ala idan zai yi magana a kansa a Qur'ani yakan faɗi malahu wa ma alaihi. Ka ɗauki Allah ta'ala cewa wa min ahlil kitabi, daga cikin ahlul kitabi wanda ana maganan Yahudu ne, sai Allah ya ce man in ta'amanhu bi qintari, akwai wanda in ka ɗauki kuɗi mai mugun yawa ka bashi, Allah ya ce yu'addihi ilayka. Yadda ka ɗauki kuɗin amana ka bashi, haka zai dawo maka da abin a matsayin amana, ba zai ci ba. So idan a tsari na Allah ba Yahudi, in Allah zai yi magana a kan shi, abin da yake nashi yakan faɗa, wanda ba nashi ba yakan faɗa. Mu al'umman musulmi ina muka samu ƙa'ida, in dai muna ƙin ka, to ya halatta gare mu abin da ma ba naka ba mu ɗauko mu raba maka. A ina ke yin wannan? Shekara ta 2011 zuwa 15, mutane kowa ya ga yadda aka nuna wa Jonathan ƙiyayya. An yi amfani da ɓangaranci, shi ba ɗan nan yankin ba, an yi amfani da addini, aka yi ƙarerai, aka jingina mai abin da ba nashi ba. Da Allah da aka yi abin da aka yi yanzu ya wuce ko bai wuce ba? Mutane daga baya ba su zo suna cewa ba gara shi ba ma da wanda suka zo daga baya. To wannan ya kamata, inna fi zalika la'aya, amma wa ma kana aktharuhum mu'mini, mafi yawancin mutane ba za su yi ainihin wato. To shi yasa ku kalli hatta ƴan uwana ɗaliban karatu da malaman addini, duk yadda mutum ya yi min rashin adalci ya faɗi maganganu a kaina, bai hana in an zo inda shi yake da gaskiya in faɗi gaskiyarsa. Saboda ni abin da ke guri na shi na bayar, shi ma da ya bayar ya yi magana a kaina, abin da ke gurin shi shi ya yi wa shi ya bayar. Kullum ya amalu ala shakilatihi, kuma akan wannan zan rayu, akan wannan zan yi addini, akan wannan zan mutu in koma, ko ina da ƙiyayya da kai.
abinda ba naka ba zan taɓa raba maka shi in ce naka bane. Wannan ita ce ka'ida. Idan musulmi sun yarda su rayu akan wannan ka'idar za su zauna lafiya. In kuma suka ce a'a su in dai suna ƙinka to ba yadda za a yi sai sun maka ƙarya, sai sun ƙaƙa maka abin da ba naka ba. Ba wanda ya taɓa yin haka Allah ya taimake shi, wallahi babu. A ƙarƙashin wannan maganar da nake so in yi magana ce kamar haka, shi yasa ne muƙaddima ne shimfiɗa. Jonathan da ya zo yana shugabancin ƙasa, kowa ya san irin zarge-zargen da aka mai wajen dakushe yankin nan. Ku ɗauki Umaru Musa, ba ya ɗauko maganan gina kogin Rijanai ba da aka fara aka zo da wasu ayyuka ma a arewa. Ai Jonathan da ya zo maimakon a ci gaba, dala ya yi soke aikin ko bai soke ba. Lokacin da za a zo da ayyuka waɗanda za su ciyar da nan yankin gaba, wani ya zo saboda shi ba ɗan nan yankin ba ne ya soke ayyukan. Wannan alama ce ta ƙiyayya ga mutanen yankin ko ba alama ba ce? Kaga alama ce ko? To Muhammadu Buhari da ya zo shekara 8 ya tafi. Bayan ya yi shekara 8 ya tafi, wannan gwamnatin da ake ciki kowa ya san mawkifinmu a baya kafin wannan lokaci. Ba na buƙatar sai na koma na maimaita. A kusan shekara 1 muka ɗauka muna bayani, fiye da haka, kusan shekara 1 da wani abu muka ɗauka muna bayani. Yadda kaga ana zagi a yanzu, a bayan ma haka aka zage mu. Yadda kaga ana zagin yanzu, a bayan ma haka aka zage mu. So da aka zo aka yi wannan, akwai aikace-aikace da shi ya zo ya gada wanda Buhari ya fara. To sai ku je ku bincika waɗannan ayyukan shi da ya zo ya gada ya samu Buhari ya fara, soke su yayi ko ya yadda cewa zai ci gaba da yin ayyukan. Idan ya yadda cewa zai ci gaba da ayyukan da Buhari ya fara bai soke su ba, wannan alama ce ta nuna ƙiyayya ga yankin. Ko ku wani ya fara aiki ka zo ka ɗora ka ci gaba daga inda ya tsaya ga aikin da mutumin da ke area ku ya fara, alama ce ta ƙaunar ku a yankin, shi yasa aka yi haka. Wannan kenan. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, da ya zo ya yi ƙoƙarin ɗora ayyukan da shi wancan ya fara wanda daga nan yankin yake. Misali yanzu ka ɗauki jirgin ƙasa kago, ai da ba ana ƙoƙarin yin teku ba ne a kawo nan? Me amfanin yin teku? Ba saboda manyan jirage a dinga kawo kaya na Ribaneja ba, ana shigo da su arewa. Yayin da wancan aikin na jirgin ƙasa sai aka ga cewa hanya mafi sauƙi, bari a yi jirgin ƙasa wanda zai zamanto yana ɗauko kago tarago daga Legas zuwa Kano. Daga Legas zuwa Kano. Wannan titin ba fatsun nan daga Abuja zuwa Kano, waye ya fara shi? Ba Buhari bane ya fara shi? Sai aka gama daga Kano zuwa Kaduna. Yanzu ina ya rage? Daga ina? Kaduna zuwa Abuja. Shi da ya zo yanzu ya tsayar da aikin ko an ci gaba da aikin? An ci gaba. Wannan kenan. Yanzu wannan sabon titin daga nan Kaduna, length ɗin shi babba, tsawon shi an ɗauke shi tun daga Kaduna nan za a yi shi har zuwa jihar Sokoto bypass, wanda aikin da Buhari ya fara ne, shi ya zo ya yadda cewa a ci gaba. An fahimta yi. To sannan haka abin da ya shafi harkar railway yanzu daga nan Kaduna zuwa Kano. Wannan duk na baka misali ne kawai daga cikin misalai. To abin da ke bayan wannan, kafin wannan lokacin kusan kowace jiha a Najeriya ana fama da matsalolin biyan albashi. Haka ne? Yanzu duk gwamnan da ya ƙi biyan albashi a jihar shi sai dai ya ƙi biya da gangan, ba wai don gwamnati ba ta bashi kuɗin da zai biya albashi ba. Haka ne? Zuwansu wannan gwamnatin suka yi ƙoƙari suka gyara. Ina so ku fahimci ƙa'idar insafi shine ba wani mutum a Najeriya da zai ce wai abin gwamnati yana tafiya daidai.
to amma ka yadda akwai abin da ba daidai yake tafiya ba, abin da yake kuma wanda daidai aka yi shi ka yadda daidai ne. Rufe ido ka ce ƙarya ne babu wani abu na daidai da yake tafiya ko ba a yi komai ba, kaga wannan kuma rashin adalci. Mu yadda akwai abin da ba daidai yake tafiya ba, abin da kuma yake tafiya daidai a yadda daidai ne nan. To inda shugabannin suke yin ba daidai ba, to abu hanyar da za a yi su dawo su daidai, sawa'un ta hanyar yi musu wa'azi ne, nasiha ne, tunatar da su Allah ne, yi musu addu'a ne. To yanzu nan naga wani yana cewa wai lokacin da wancan mawaƙin ya ce wai masu gudu su gudu, wai me yasa baka gudu ba ka bar ƙasa, saboda haka duk abin da ta gaba ya ma kai ka sha. To kaga wannan kenan matsalolin biyan albashi, matsalar tsadar rayuwa. A farko daga lokacin da aka yi maganin cire sosali, ba nan masallacin na faɗa ba, lokacin da na faɗa masu fashe-fashen baki sun yi. Saboda ni akwai dalilan da na dogara da su, rantsuwa ne da Allah a nan gurin, na ce billahi allazi ba za a dawo da sosili ba. Na faɗa nan ko ban faɗa ba? Akwai wanda ma suka ce waya nan faɗi wannan maganar na san gaibu ne. Na ce a'a ban san gaibu ba, amma akwai abin da na dogara da shi. Da ana subsidin nan, aka zo aka ce muku ku 'yan ƙasa wannan subsidin da ake ƙarya ne bai da amfani. Sai aka ce muku ai cutar ku ake, wasu ɗaiɗaikun mutane ne ma ke cinye kuɗin. Sai aka zo sai aka cire, sai aka sa bakin gwamnonin nan sai su suka fara cin subsidin. Faɗa min, su da ba sa ci, ba su san daɗin shi ba. Sai aka cire daga bakin ku sai aka sa a baki. Faɗa min ran da yanzu za a cire a bakin su a dawo da shi bakin ku. Kaga sai da hali. To in ba a manta ba, tsadar rayuwa ya biyo ba ta yadda abinci ya tashi. Amma tsakaninku da Allah daga baya ta fuskar tsadar abinci an samu sauƙi ko ba samu? To da abinci kuma ya zo ya sauƙi, sai aka ce to kuma shi ma wani filan ne arewa za a karya. Ba ka dinga cewa ba? Akwai wanda ya bugo min, na ce to kai da kake cewa za a karya arewa, faɗa min ranar da arewan dama a miƙe take da kafarta tana tafiya, ballantana a karya ta. Ni tun da na taso arewa a kwance na ganta, ban san sanda take da kafafu tana tafiya, ballantana ka ce karya ta za'a. Ko ka san wannan lokacin shugabanci tun daga kan Saddauna da suka fara har yanzu kuka aiki. Ɗabi'ar mu in kaga ana yaban mutum bayan ya yi shugabanci, ko ya mutu ko ya bar gurin. Kuma ka faro tun daga kansa Saddauna, duk wanda kaga an yabe shi a lokacin da Danar Sani Abacha yana da rai, wani irin suna ne ba a kira shi da shi ba? Umar Musa da izo shine shugaban da ya rage wa fetur farashi, amma lokacin da yake kan kujera ai mutane cewa suke da Umar Musa gara me, ba gara kare ake cewa ba? Ai haka mutane suke faɗa, har yanzu ba sa yaban shi. Haka mutane suka ce gara shi. Na ce to ni ban san yaushe ne ma arewa take tafiya da kafarta ba, ballantana wani ya ce za a karya ta. Abinci ne fa ya sauki a lokacin, amma akwai wanda suka ce a hakan ma arewa karya ta za a yi. To ya za ka yi da mutane? Bayan da za ka yi da su. Saboda haka daga nan yanzu kwanan nan an yi ƙarin albashin sojoji. Sanda abinci ya tashi, kowa ya san ƙaramin soja albashin da ake bashi ko buhun shinkafa ba zai siya ba. Yanzu duk ƙaramin soja a Najeriya mafi ƙaranci an mayar da albashin daga naira 180 yake fara. Yanzu haka ne, 180. Da Allah yanzu zai sai buhun shinkafa nawa? Wanda ake biyan sa albashin da ko buhun shinkafa ba zai ci, aka ƙara albashin da yanzu yana iya sai mai buhun shinkafa 4 ko uku har da wani abu. Dala ta wannan bangaren a matsayinsu na jami'an tsaro ƙanana an kyauta ko ba a kyauta ba?
to yanzu faɗar irin wannan ma fa a wajen wani laifi ne. Su abinda mutane suka tarbiyyantu kullum kawai a ji sharrin mutane a bakinka. Lokacin kake malamin Allah, shi yasa duk wanda ba karatu yi ba bai iya karantar da komai, bai da zaure, bai da ɗalibai da yake iya takwini su zama malamai, amma inda ya fito da riga zagin gwamnati to shikenan ya zama malamin Allah. Za ka samu comment da lakin ni kuma dama wannan ayin ana wuce yabo ko tarin jama'a mun riga akwai abin da mun riga mun wuce shi ba ta shi muke yi ba. Mun yi wa'azi daga shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023. Ina faɗar wannan ne saboda in wani kaga yayi kamar uzuri ba contradiction bane. Fatawa ana kaddara ta da zamani da lokaci da waje. Misali yanzu kowa ya san yadda muka yi wahala wajen yin waziri. Jihohin nan guda 19 wani ɗazu yake ce min ko yayi wani abu ne wai ba inda bai zagaya ba a nan. Nace to kai kana maganan bidiyo kai ya zagaya Najeriya. Nace ni da kafata na zagaya arewacin Najeriya. Kwana nawa? Ka gani? Sai da muka ɗauki kusan wata 2 ba ma gida. Muka tsayar da majalis. A lokacin da muke wannan yawon muke faɗawa mutane ga abin da ya kamata su yi. Disam dai zagin da kuke mana yanzu cewa kuɗi aka bamu, wancan lokacin disam kuma shine zagin da mutane ke mana suna cewa kuɗi aka bamu. To in ba ka gamsu da abu ba za ka yi, yaushe za ka bari maganar mutane kana da manufa ta saukar da kai daga manufarka? To yanzu ba mamaki wasu waɗanda wancan lokacin su Tunubu suka yi, kaga sun canja maganar su sun ce wani abu za su yi. Ba abin zargi ba ne, kai musu uzuri. Akwai dalilin da yasa a baya suka ce ba za su yi ba, yanzu suka canza, ko ba haka ba ne? Kuma dama na ce masu zaɓe sun kasu gida 4 a Najeriya. Yanzu wannan karan akwai waɗanda baka isa ba, dole ba za ka hana su ba. Tunubu za su yi, akwai waɗanda waziri za su yi, akwai waɗanda Peter Obi za su zaɓa kuma 'yan arewa ne, musulmi ne. Akwai kuma 'yan ba ruwana in zaɓen ya Al-Mustapha ai ka san haka ne, ko Al-Mustapha. Akwai waɗanda in zaɓen ya zo ko katin zaɓen ba su da shi, kuma baka isa ka sa su yi zaɓen ba, kuma ba za su yi ba. Kuma ba dokar da ta ce in sun ce ba za su je zaɓe ba wani ya ce dole sai an yi. To in kaga wani malami wancan kara ya ɗauki wani position wanda ya canza, to akwai dalilin da ya sa shi ɗaukan wancan position ɗin. Wanda ya canza ma yanzu akwai dalilin da ya sa shi canzawa. Bari in ba ku misali ta ɓangaren 'yan siyasa a Najeriya. Kowane ɗan siyasa yana da iko in yana jam'iyya yau ya fita ya koma wata jam'iyya. Dukkan jam'iyyun nan galibi wasu sun zagaya su daga wannan jam'iyyar, wane ya fita ya koma wannan jam'iyyar. Ba yanayi ba ne ya sa shi yana cikin wannan ya fita ya koma wannan? Ai ba tufka da warwara ba ne. Yanzu ku ɗauki Kwankwasa misali. A shekara ta 2022 zuwa da 3 kafin a yi zaɓe, me bai faɗa ba akan vice president? Ba ya ce Safiya Taya ba ne? Ya faɗa ko bai faɗa? Ya faɗa cewa ba zai iya wa Peter Obi mataimaki ba ko bai faɗa ba? Dalla yanzu ya dawo vice ɗin ko bai dawo ba? Safiya Tayan da ya faɗa ya dawo ko bai faɗi ba? To ba tufka da warwara ba ne, yanayi ne kuma yin uzuri. Akwai dalilin da ya sa shi ya faɗa haka a can, akwai kuma dalilin da ya sa shi yanzu ya sake ɗaukan wannan position ɗin a nan. To kaga su 'yan siyasa suna da ikon a kowane lokaci su ɗauki position, amma malamin addini ne in yana position kaza ya sauka ya da position kaza, to wannan alama ne ba malamin Allah bane, yayi tufka yayi warwara. Wannan shine. Dan haka magana ta ƙarshe da nayi, wato hadisi al-Hausa da Malam Zaharuddin ya ce wani sako kake da shi, nace sako na guda 2 ne. Na faɗi ɗaya, ku kiyaye
mutum ko bai da addini ba musulmi ba ne, ba kafiri ne gaba ɗaya, a ma'auni na addini Allah bai yadda a ɗora mai abin da ba nashi ba. So ita gwamnati a mu'amalance ta abin da ya tabbata an yi ba daidai ba a yadda ba daidai ba ne, abin da ta yi daidai a bar shi a matsayin daidai. Kuma shugabanni suna da haƙƙi a kanmu kamar yadda muke da haƙƙi a kansu. Abu na biyu sai na ce masa dukkan wannan maganar da ake yi, maganar da mutane ba sa son ji, malamai ba sa iya kallon tsabar idan ku su faɗa muku, to mun ita muke faɗa muku. Na rantse muku da girman Allah, canza shugabanci a Najeriya ba zai taɓa zama solution ba. Kuma na faɗa na ce idan waɗannan suka tafi yanzu, in dai a haka za a tafi, billahi lazi ka rubuta da dadda kwanan wata da komai, na rantse da kaɗaitar zatin Allah ba zan yi kafara ba, wallahi sai ka ce gara su da waɗanda za su ka rubuta wannan. Ai a nan masallacin na faɗa shekara 10 da suka wuce, lokacin da ake maganan mai malfa, na ce wallahi in ya tafi sai waɗanda za su zo da bayan ce gara shi da su. Magana ta bata tabbata ba, to ka rubuta wannan ka ajiye. Kuma na faɗa ma wasu na ce musu wallahi nan gaba sai kun ga ana sa hoton su Tinubu a jikin kuɗi da hanyoyi a matsayin ana tana su 'yan mazan je sun wa Najeriya alherin da ba za a taɓa manta ba. Wallahi ba maganar sauƙi. Sassu Saddauna da suka yi sanda suka yi zagin su ake, sai da suka tafi ne sannan aka gano mutanen kirki ne. Ga tsofaffi nan ka tambaye su lokacin da Saddauna na da rai suna gudanar da shugabanci, an yadda mutanen kirki ne, ko sanda suke kai azzalimai ake ɗaukar su, ko sai bayan ba su ne sannan ake tuna cewa sun wa Najeriya alherin da bayan su ba wanda yi. To sai na rufe jawabi na da abu biyu, na ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala min hatta yughayyiru. Allah ba zai taɓa canza wa mutane ba sai mutane sun canza. Wannan aya ce cikin suratul Anfali, sannan aya cikin suratul Ra'adi. Allah ya faɗi cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. To in ko canza shugabanni kaɗai mutane ke ƙoƙarin yi, su ba su yi ƙoƙarin canjawa daga abu mara kyau ba zuwa abu mai kyau, billahi lazi duk wanda za ku canza Allah ba zai canza ba. Kuma wanda yake ganin maganan nan ƙarya ce mu zuba ni da shi, ai Bahaushe ya ce yau da gobe alƙali ko, kuma ko mutuwa na yi billahi lazi wannan magana ta sai an tana ta. Kuma duk malamin da bai faɗa muku wannan ba to bai faɗa muku shine haƙiƙanin gaskiya ba. Bari ba da misali, kwanan nan duk wanda ke bibiyar social media zai ga abu biyu sun faru. Akwai unguwar da gwamnati ta zo ta yi kwalbati, ana kallon yadda matasa suka ji kwalbatin da aka yi don amfanin mutane, sun ɗauki duwatsu suna baje kankaren, suna ɓaɓɓakewa, suna kwashe rodunan don su siyar. Yanzu gaga da kawo nan kowa ya ga yadda aka je aka sace fitilun sama da yadda aka yi wa gadar illa, wanda wasu sun fara ba da shawarar cewa garin ɓaɓɓake wayannan ƙarafunan da wasu suka je suka a saman gada zai fa iya janyewa gadan nan wata rana ta rubtu. Wa'inda suka je don wannan buƙatar yanzu ba abin da ya dame su ba mai zai cutar da al'umma, raguwa 'yan uwansu, in dai tasu buƙatar za ta biya, su ɓaɓɓake su kwashe rodunan su siyar. Duk wanda zai cutu daga sanda aka fara sana'an nan ta nema, ba nema suke ce mata ba, ku je ku bincika yanzu babu wani kofar gida da ka isa ka bagga da ƙarfi. Da ko duk kowane gidaje za ka samu tsakanin kwata da kwata ana samun gada ƙarfi ko ba a samu. Yanzu an waye gari babu wani kofar gida da aka isa a sa famfan ƙarfi, sai dai a sa na roba. Kankare wannan fashe shi ake a kwashe. Kwanan nan duk wanda ke bibiyar social media ya ga inda aka je sabon titi gwamnati ke yi, an zuba roduna a ƙasa, an kawo sabon siminti an sa, mutane sun je da bokitan su kwashe simintin, su ɓamɓake rodukan, su je su kwashe don su je su siyar.
a irin wannan yanayin in ba talakan Najeriya dan iska bane mara mutunci, shi har yana da bakin da zai zagi wani. Yanzu kwanan nan naga wani dan majalisa a jihar Nasarawa, asibiti ne na al'umma, ya siyo fankoki guda 50 irin wannan na sama, ya siyo standing fan na ƙasa guda 40. Wannan fa an zo an ce mai akwai marasa lafiya, ya siyo katifu ya bayar a kai, wa'anda ya ba kayan su kai sun cinye kayan. Ya zo asibiti tun da yanzu an baka fankoki an ce ka kawo masallacin nan, dalla idan aka kawo, in an zo fanka tserewa za ta yi bayan an sata, to ya biyo ba fankokin nan, na ƙasan babu, ina katifu na ƙasan babu, na saman babu, ina katifu. Wanda ya ba sakon su ka wani ya buɗe waya yana nuna mai wasu katifu, ya ce haba kakkare na min waya mana, na san katifun da na bayar. Yanzu wannan fa shugaba ne ya ba da kaya a kawo don amfanin al'umma, su kuma al'ummar ba su kalli cutuwar da raguwar al'umma za su yi ba, yan uwansu talakawa. To a irin wannan yanayin ne da al'ummar ita ta zama haka. A duk cikin mutum 10 a societin mu, in kai mu'amala ta kuɗi, mutum 2 ne za ku ƙare lafiya da su, 7 ba za ku ƙare lafiya ba. In ka ɗauko kafinta ya maka aiki ya cuce ka, birkila ya cuce ka, wane ne ya cuce ka? Wai a irin wannan yanayin da wannan ɗabi'un da waɗannan halin na mutane, wai suke jira Allah ya kawo musu shugaban da zai zama bai da matsala. A'a, ƙarya ne. Wannan ita ce gaskiyar da mutane ba sa so. Domin mun faɗa muku ita, ko ta wa mutum daɗi ya karɓa ko katta mai daɗi, shikenan ya rage nashi. Kuma ba zan canza matsayi ba daga wannan matsayin da ne. Shikenan kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka magana ta ƙarshe da zan rufe da ita a wannan gaba, magana ce ta akwai ma malaman da ne suke cewa siyasan ma gaba ɗaya ka a shiga. Na ce wala bai yiwa Malam Abubakar Gumi da shekarunsa da iliminsa da gogewarsa ya ba da fatawa ya ce a shiga. Wani wanda bai kai Malam Abubakar Gumi ba a ilimi da shekaru ya zo ya ce kar a yi wayan tsaya ina sauraren shi. Na ce wala ba nan saurare shi ba, wala ba zai taɓa yiwa ba. Kuma na faɗa na ce ko kaƙi ko kaso a Najeriya, kaso 80 na dukiyar da ake samu a aikin addini da ita daga wajen gwamnati take fitowa. Yanzu wanda aka ce ya fi kowa kuɗi a Afirka, in kai ɗan jihar Kaduna ne, lala ka faɗa mana masallaci nawa ya gina don addini da makarantu nawa ya gina? Ka san su? Kaga ba ka san su ba. To da haka yanzu nan mun tashi karatu yaushe ne ake faɗa min cewa lokacin lancin ɗin wannan masallacin mai girma gwamnan jihar Kaduna ya turo wani ya ɗauki alƙawari da sunan shi. Nawa ne aka ce? Ko miliyan 10 ne? Sai a'a ba miliyan 1 ba ne. Na yi magana da su Malam Salisu mai aikin Allah, sun faɗa min kuɗin. Na ce ku bari tun da ya alƙawari, mu haƙƙinmu ne mu bi a karɓo kwamitin masallaci kuɗin da wa atuhum min malillahi allazi ataku, ku ba su daga dukiyar Allah. Wancan tun lokacin lancin ne. To saboda haka muka ce ni zan karɓo kuɗin tun da ya alƙawari, kuma ba haushe ba ya ce kin alƙawari cikawa ba. To za a karɓo da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So shi ma an ɗaura masa nauyi na jihohi guda 7 na abin da ya shafi maganan kamfe. Ka duba ha gani, ba fa ciwa ne fa kaza ba, daga yin magana kwanan nan shikenan ya kiyama ta tsaye. Duk kuma wasu ma sun yi maganganu ba, amma ba wanda magana sai ta zama matsala, sai ta yana da kyau ka fahimci daga ganina da rigingimun da na shiga kwanan nan da dazuzzukan da na keta da haɗarurrukan da na keta, na rantsi da Allah bana tsoron kowane mahaluki. Kuma kai ka san da ban shirya mutuwa ba, da ba zan je in shiga wancan haɗarurrukan ba. So magana in yi matsaya in ce ga abin da zai, wani kawai koma gefe ce sai ya ga uban da ya isa. Haba alga ta malam, kai ban ce dole ba ka bi ra'ayina, ban ce ba. Na faɗa ta kararan wa miraran cewa in na faɗi saƙo wanda ya ji cewa shi ɗalibina ne, shi saƙon ya shafa. Wanda bai yadda ni malamin shi bane, dan Allah ko ka ji ina magana irin wannan ba ta shafe ka ba. To sai kuma ka ce hatta wanda suka yadda da ni a matsayin malami, kuma ka san ditsiya akwai waɗanda sun yadda da ni.
kuma duk tsiya ka san akwai wanda na isa in sa su yi in ce ga abin da za su yi sai kuma ka ce wai ban isa ba a ina ke wannan. To shi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna akwai nauyin jihohi guda 7 da aka ɗora masa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shige masa gaba ya masa tawfiki ya riko da hannunsu. Haƙƙi ne akan ku al'ummar ƙasa. Daga cikin wajibin da ke kanku Allah sai ya tambaye ku yi wa shugabanninku addu'a ta alkhairi ba zaɓi ba ne. Wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama kada Allah ya sa ya yi, amma yadda za a zo gaban Allah ka nemi haƙƙinka su ma za su nema. Halas shi kenan kawai. Saboda ka wanda kuma ya ga tsine-tsine zai ci gaba da ya je tsine-tsine, mu dai ba shi za mu yi ba. Addu'a za mu yi musu Allah ya shirye su, Allah ya ba su ikon gyara. Ba mahaukacin da zai shiga mota, wanda ya shiga mota da direba ana tuƙa ta ya ga direba yana da matsala, maimakon yi addu'a Allah ya sauke mu lafiya, ya kalli direba ya ce direba to Allah ya tsine ma albarka. In Allah ya yarda direba wannan motar da muke ciki ba za a sauka lafiya. Dan Allah ana cikin tafiya kana cikin mota kaje wani yana kallon direba yana cewa wannan motar da ake ciki in Allah ya yarda direba ba za a sauka lafiya ba, ya za a yi? To shugabannin nan fa su suke rike da sitiyarin ƙasar nan. To ku yi musu addu'a ta alheri ma a sauka lafiya kun ki. Kowa in ya koma gefe sai dai an cewa. To inda a ce in za su faɗa bala'i su kaɗai za su faɗa da sauƙi. Dala in mota na da ɗauke da mutane za a tinjima rami da fasinjoji a ciki. Ko da direban ne ganganci aka faɗa dan Allah bala'in kan shi zai ƙare. To fa shine kwatankwacin ƙasar nan fa yadda ake tafiya a cikinta. Wadda haka wanda ya ga ta mai ya karba, wanda ba ta mai ba to ba haƙuri muke bashi, Allah ya bashi haƙuri. Shi kenan kawai. Mu buɗe littafi. Yake cewa wa amma siratuhu